Saira Movies ke gabatar da ƙasaitaccen shiri mai dogon zango. Labarina. Na lura kana ja min ƴata zuwa ga wani fage da na hana ta shiga. Da Allah kar ka ƙara zuwa. Labarina. Laila tana da komai. Babu abin da ta rasa. Ni kuma bani da komai sai kai. Dan Allah, kada ka ɗauki abin da nake da shi ka haɗa mata. Yaushe Najeriya za ta gyaru? Yaushe ne za a rasa wanda ya fi ƙarfin hukunci? Yaushe ne mara ƙarfi zai ƙarfafa da ƙarfin gwamnati? Ki je ki same shi, ki gaya musu cewa ba ki son sa, sannan kuma kada ƙara zuwa gurin ki, kuma ba za ki aure shi ba. Dan ya ce sai kin zaɓa shi ubanki ne? Magana ne daga wurin wacce aka yaudara zuwa ga wanda ya yaudare ta. Wannan magana tana nuni da cewa kana da budurwa a makarantar nan ka ɓoye mu. Ki ba hankali, san ki nake yi, kowa na sake ganin ki da shi sai na kashe shi. Ya daɗe ya sani ki ɗaya mace. Duk lokacin da yake buƙatar wani abu kina zuwa gurin sai kwanta da ke baki duk abin da yake so. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gara ki faɗa yanzu. Kar ki bari sai bayan na nakasa ta sannan. Wallahi Talatu ba za ki bar duniya ba sai ki mutuwa wulakanci. An yi bincike. An tabbatar mana cewa yaron nan mahaifiyarsa a yawon banza ta same shi. Wallahi tun da nake wani namiji bai taɓa riƙe hannuna da sunan iskanci ba. Ke bari ki ji in gaya miki, baki da tabbacin zaki bar nan gurin ba tare da mummunan rauni a jikinki. Har fa kamance gidanmu duk 'yan daba ne. Don hakan aka zage ka abin yake min zafi. Yin biyayya ga mama ba abin da ya dace ba ne? Ina nufin yin biyayya ga Allah shi ya fi dacewa. Labarina mai kunshe da sarƙaƙiyar cin amana, yaudara, mutum gwila, mutulci, hargitsi, kakanikayi, tsaka mai wuya da kuma nadama. Labarina. Dan uwanta ne? Me kika gani? Na kamar akwai ne. Yanayin gari ba? Na ga ba daidai ba kenan. Idan na auri Presido, wallahi sai na kashe shi. A kuri na da murja? Ba a tuntube ne mama ba? Da zan haife ka ban tuntube ka ba. Me yasa baka yi min korafi ba sai akan aurenka? Ka je ka zauna ko in tsine ma. Munafuka kawai. Yanzu ko ranki ba za ki iya bayarwa akan mahaifiyarki ba. Ki wace irin yarinya ce wacce ba ta da albarka? Sarkin waka Nazir. Na gaji a karatu. Ka san girman mahaifiya ko a rayuwa? Yadda ita ma ta sa ka kai kwanan bakin ciki. Gara ita ma ta yi. Wallahi ƙarya ne sai na kafta miki wallahi tunda kika kafta min. Labari da tsara Ibrahim Barnawa shiryawa da Zairu sarkin waka tare da Nasifi Asnani. Labarina ba da umarni Malam Aminu Tsaira. Ina son Sumayya kuma zan aure ta nan da wata 3. To banda abin ka bawan Allah haka ake yin aure? Ni a haka zan yi nawa. Labarina.